Ya gajiya? Lafiya kalau wallahi. Da Allah ɗan yi haƙuri bari in kira Hajiya ta kwanta. Okay, sai ba matsala. Hello? Hajiya wani irin abinci aka yi a gida ne? Sakwaran ƙwai miyan ɗawisu? Ni wallahi ba zan ce bari in dadi ya dawo sai na gaya mai. Ta ya za a yi a ce jiya mun ci ɗan shilar gwangwani kuma yau a ce a yi mana sakwaran ƙwai miyan ɗawisu ni wallahi ba zan ci. Na shi gwangwani kuka ci jiya yau kuma sakwaran kwai miyar dawisu. Ana fa kira na ina zuwa da Allah ya hakuri bari da yin an saki hakin ji. Hello? Akofu? Ina nesa da kai yanzu haka. Ina saman gajimare. Idan na sauko dai zan maka flashin saboda ban so katin ya kare saboda ba cikin gari nake ba. Muna saman jirgi ne gaya ma taya ta yi faci shine aka haifo na ƙasa na yi faci kenan zan koma to shi kenan na dade zan ma fulashi na gode. Amma kai mugun makaryaci ne muna taron ka ce kana saman gajimare To ba gara ni ba na ce saman gajimare in ban da mugu makaryaci a zo ga ni ga kina jin tashin miyan kuka na tashi ki ce min ana dafa muku ji shekaran jiya kun ci da shi gwangwani yau kuma ya ci sakwaran kwan miyan dawisu saboda kin rena mun hankali da na ta dala makaryacin banza makaryacin wofi ni zaka zo ka shirya mu ƙarya bayan ma ina maneji da kai ma makaryacin banza kawai.